bana wankan safa wankan safa wankan safa wankan safa wankan safa kai ma wankan safa wankan safa wankan safa wankan safa wankan safa now which can ya yi bi this guy you do ka wankan safa wankan safa kai ma wankan safa yakwa new system wankan safa with a new item gayu da yan mata suna ta rocket see that thing dole akwai kullin da wasu ke boyewa mun gano yau na wasu kan tilas ne mu yi tonawa wankan safa dai an san cewa sanyi ke jawowa kafin na ce komai gayu na dan Allah ku yi takawa mata ne da bleaching amma yanzu gayu ma na yi wai me ya ja haka ne kan sabo ne wannan din ko yayi kato kuma da bleaching haba wannan layin ba ta yi yan matan ma an hana su amma kuma suna yi mun gane me yasa kuke sa safa wani yayi bleaching har sawu shi yasa yake sa safa wata ta yi bleaching har sawu shi yasa take sa safa wasu dan boye kurajen cutan zamani suke sa safa mun san me sawa dan gaye duka sauran ƙarya ne suna haidin mana mugun abu ne Allah mun gane kowa ya gane kai ma wankan safa wankan safa wankan safa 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 wankan kai ma wankan safa wankan safa wankan safa kai ma wankan safa wankan safa wankan safa wankan Yaba wankan safa ba mu nuna musu mun saba su masu kori a gindin gaba mu cikin muke fadawa kuma ƙuri'an mun sai mun kada kun san kashe sauti zumuncin mu tuntuni mun sada ga zafin nama yaro simple bani da ganda jin mu suke mun musu rata ana jin mu har a Uganda kana wani fomin yaro wai dan ka kashe bitin panda ni ba ni gudu sai yaki ya kamata ku kira ni komanda sarkin kashe kiɗa yaron nan an shine saraki muna zuwa fada dan Allah ku hura kakaki muna yi ana ci ne yasa kuke yin saki to ya sa ku yi tunda Allah ya tsaga mun baki mama turere ne wanda yau mana mu ci baki mai neman rigima ya ce komi soja da kaki muna yi suna ji ko za su yi laulayi haka Allah ya so ya ga mu ba mu fargaba wankan safa